Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa wannan channel ta Abba Tech and Crypto. A yau a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake nemo signal ta hanyar amfani da AI na cikin Soso Value app. Kowa dai ya san menene Soso Value, kuma Soso Value sun ƙirƙiri wani AI mai ƙarfi. Sun ƙirƙiri wani AI mai ƙarfi, amma shi ana mai tambayoyi ne a ɓangaren crypto. Shi abin da yake ba da irin amsa, ya fi ba da amsa akan ɓangarorin na irin crypto haka. Duk abin da ya shafi crypto za ka zo ka wa AI ɗin tambaya, in sha Allahu zai baka amsa. Shi ne ma ya sa za mu yi wannan bidiyon akan yadda za ka rinƙa tambayar shi signal kan coin da za ka yi trading, kuma ya baka signal da za ka yi trading da shi a yau. Abin da za ka yi da farko, bayan ka je Play Store ka ɗauko wannan app na Soso Value, sai ka zo ka yi register. Bayan ka yi register, za ka ƙirƙiri account ɗinka. Bayan ka ƙirƙiri account, abin da zai kawo ma interface kamar haka nan wajen misali. To abin da za ka yi, in kana so ka tambayi AI na Soso Value ya baka signal da za ka yi day trading da shi, abin da za ka shi ne, ba iya signal ba, har coin da za ka holding za ka iya zuwa ka tambayi wannan AI. Kun san akwai ChatGPT, wannan shi ma AI ne. To su ma wannan manhajar ta Soso Value sun ƙirƙiri AI ɗinsu wanda za ka iya rinƙa tambayar shi abin da ke faruwa a crypto industries, ya baka amsa. To abin da za ka yi da farko shi ne, in kana so ka je ka tambayi wannan AI, za ka zo nan daidai inda aka sa AI a shi nan wajen, nan za ka danna. Yanzu zai kai mu zuwa ɓangaren AI na Soso Value. Mu mai tambaya akan ya bamu signal da za mu yi day trading da shi a yau. Bari mu jira, yana searching network ne. Yawwa ga shi nan yana buɗewa. Bari mu ɗan jira shi ya buɗe. Yawwa, wannan shi ne AI, ɓangaren AI na cikin Soso Value. Abin da za ka yi da farko shi ne, za ka zo ga wajen alamar searching ɗin nan inda aka sa Ask AI, nan za ka danna. Sai ka zo in kana so ka tambayi ya baka coin, ya baka signal na trading, ya baka coin da za ka yi trading da shi ka samu riba. Abin da za ka zo ka tambaye shi, shi ne za ka zo ka ce mai, give me a signal to trade with today. Sai ka danna alamar ka tura mai. Ga shi nan yana searching. Zai nemo mana signal da za mu yi trading da shi. Yawwa yana searching. Yawwa ga shi nan ya kawo. Bari ya gama bayanin shi gaba ɗaya. Yawwa, a duk lokacin da ka zo neman signal da za ka yi trading da shi a wajen AI, zai baka signal. Idan ya zo misali ka zo ka yi mai tambaya, ya baka signal, ya baka wannan, zai watso ma coin da suke da volatility. Sai ka zaɓi ɗaya ka yi analysis a kan shi.
Kaga dai kamar yadda ya ce ga su nan wa'annan ce top performer. Wannan su ne coin da suke performing a yau, suke da volatility sosai. Yanzu kamar wannan coin ɗin gashi nan mai suna, gashi nan na farkon nan, Norris ɗin nan, yanzu kamar wannan gashi nan 1803%, ga price shi nan 0.057, gashi nan an ce coin ɗin yana da low cap volatility risk, kuma a tsarin trading daman na crypto idan za ka yi coin ɗin da za ka yi trading da shi, in dai trading za ka yi da shi ba holding ba, ana son ka je ka nemo coin da yake da volatility sosai. Saboda in coin yana da volatility, duk yadda ka nemi entry dandanan za ka ga ya harba ya dawo. Shine wannan volatility. Coin ya rinƙa kasancewa yana harbawa yana dawowa. Duk coin mai volatility, coin da baya da stable, to wannan shine coin mai volatility. To duk lokacin da za ka yi trading, to an fi son ka yi trading irin wannan coin mai higher volatility. Gashi nan an ce ma low cap, yana da low market cap amma kuma yana da volatility kuma amma mai high risk. Ga coin na biyu nan LTO network, gashi nan rising volume on get. Kaga coin ɗin an ce LTO network yana plus 106%, ga price shi na 0.066, ga rising volume. Ana gaya ma cewa coin ɗin ana yawan cinikin shi saboda me, gashi nan akwai volume a kan shi sosai. Coin ɗin akwai volume da yawa a kan shi sosai. Sai kuma na biyu wannan bank coin ɗin nan plus 85%, ga price shi na 0.0011. An ce ma speculative momentum play. Aka ce ma coin ɗin da aka ce yana da momentum, ma'ana shi ba volatility ba. Akwai bambanci tsakanin volatility da momentum. Momentum coin ɗin da yake da ƙarfi wajen mai tafiya, ba wai coin bane mai volatility da yake hawa sauka. A'a, shi kawai tafiya yake yi. Idan tafiya sama yake to tafiya kawai sama zai direct. In ƙasa yake tafiya kawai ƙasa zai tafi direct. Wannan shine bambanci tsakanin momentum da volatility. Kuma volatility za ka shiga coins ya harba yana 0.05 ɗin nan ya koma 0.0, misali yana 0.05 ya zo ya koma 0.1. Kaga ya bama wajen times nawa, wajen times 5 ko times 10. Wannan shine bambanci tsakanin volatility da momentum. Wannan coin ɗin da ya baka guda uku su ne signal ɗinka. Abinda za ka yi a nan wajen shine sai ka zaɓi coin daga cikin wa'annan, ka je ka yi analysis, ka zaɓi ɗaya a cikinsu kuma ka yi analysis a kansu gaba ɗaya, sai ga wanne ne ka sami entry mai kyau a cikin shi, sai ka shiga. To in Allah ya yarda za ka samu profit. Yanzu kamar wannan coin ɗin guda uku, inda a ce zan yi screenshot kuma daga wannan lokacin in yi screenshot in ajiye, to in sha Allah duk wanda na yi analysis a kan shi, to ni kuma in Allah da na dawo zan zo in ga in Allah da in dai na shiga coin ɗin na yi analysis ɗina, na yi amfani da indicators, to in sha Allah zan zo in ga zan iya samun riba a cikin wannan 50%. Dan har 80% za ka iya samun profit. Saboda me, wannan Norris ɗin da gani sabon coin ne. Da ganin wannan coin ɗin sabon coin ne, ga nan 100%. Yanzu wannan coin ɗin daga tun safe na zo na yi tambayi AI ɗin ne ya bani signal akan wannan coin ɗin. To da yanzu ina ga to za ta iya lokacin da zan tambaye na 1000, to yanzu ga nan da wannan 800 ɗin da ni zan samu percentage ɗin nan. Wannan shine yadda ake tambayar ChatGPT signal a Soso Value app. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Kuma idan akwai kana tambaya, akwai tambayar da za ka yi akan wani abu, za ka iya mana tambaya a comment section. Insha Allah za mu amsa maka. Kuma na subscribe sannan ku danna mana alamar like domin mu samu ƙarfin gwiwa su kawo muku sabbin bidiyoyi akan yadda ake trading DEX, trading crypto, signal sports. Insha Allah za mu kawo muku ilimin muka sosai, ƙarin ilimi sosai. Ku dai ku kasance tare da mu.
Mun gode da ziyartar wannan channel tamu mai albarka. Abba Tech and Crypto. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe.